Kamalu. Kai wani irin mahaukaci me faru? Kamalu. Me faru? Kamalu kina nan. Za ka sai miki Fulani a kofar gidanki. Ban gane za ka kashe mun Fulani ba. An wata? Kamalu za ka sai Fulani. Waye zai kashe ta me faru? Fulani yanzu ya ga wani dan sai na yana fira da shi a kofar gida. Dan cana kuma. Dan sai na mai gasi haka na kasar waje. Dan cana fa. Shi zai kasa shi. Ba ki je labari an kasa wani kwanan nan ba. Wallahi ka ta biyo gidanki. Waye kashe wani? A kasa kwanan nan sai kan an kasa wani yarinya a gida. Kuma dan cana ne? Dan sai na ne kuma yanzu mun ga wani dan sai na kuma sabon zuwa. Yanzu tana ina? Yana kofar gida. Ina zuwa. Ina zuwa. Ki kasa shi karki bai si dare. Shi ba ya kasa namu. Ki kasa shi karki bai si dare. Karki bar mani fasi si a hire. Ana zo ne kullum muna son yarinya sai kuma dan sai na yazo. Kasa shi mu hare su. Kai, Na'am. me kake a kofar gidan nan? Na zo kan Fulani. Ka zo ganin wa? Fulani. Fulani. Okay. Kana ba tani sai ka zo kallon Fulani ko? Me haɗin ka da ita? Wallahi soyayya ya kawo ni a nan. Yayi ni ma ina son sa kuma wallahi ina ƙaunar sa. Ina so in aure shi. Okay. Kaga. Wannan ba jinsin ka bace. Kamata ya kaje ka nemi jinsin ka. In ma auren zaka yi sai ka aura. Wannan ba fulatana ce kai kuma dan cana ne. Kamata ya kaje ka samu cana irin ka. Ka gane nunar rana kamar ka sai kaje ka aura. But we are all one. A soyayya ba Chinese, ba baki, ba bature, ba mai talaka, ba mai kudi. Ni fa yaya ni ko ka banni da shi ni a haka nake san shi ni ko ka banni da shi. Ke? Baki da hankali ina magana kina magana? Ina ga miki in ya aure ki zuwa zai karkashe kike ba ji? Ni a haka nake san shi. Haka kake san shi? To, kaga yanzu abin da za a Yaya don Allah ni. Ki bar ba shi bana ai abin da ke. Ba shi wuce gida bana. Yaya ni fa haka nake san shi ni haka nake san shi. My brother. Na'am. Wannan ba sa'a ka bace. Kamar yanda na gaya ma ka je ka samu Chinese ita ce daidai da kai. Wannan ba zan baka ita ba. A soyayya ba baki, ba bature, ba Chinese, ba Nigerian. We are all one. Gaskiya ne dan Chinese. Wata kan kaji Hausa hanni zaka gaya wa a soyayya. Ba wai ba fari ba baki go, ba talaka ba mai kuɗi. To bari in fito ma a mutum. Ba zan aura ma kanwata ba. I love your sister very well. Ina so na aure ta. Ita kadai ce yar auta a wurin mamanmu. Ba zai yi mu je mu aura ma ita ya kashe ta ba. Saboda haka ba zan baka ita ba. Why? Okay? Duk magana da na faɗa ma sai ka fito mun ta wani bangaren kenan ko? Ba kofar gidan nan. A sai ka ba kofar gidan nan ko? Idan kanwata an ce ka ba kofar gidan nan ka ce ba za ka bari ba? Yawwa. Kun san me yasa na tara ku anan? Wata matsala ce babba nake son mu magance ta a yau din nan. Akwai wani Bachanis yana zuwa gurin kanwata. Na hana shi zuwa yaƙi. To shine nazo mu tare mu je mu mai dukan da zai kasa tashi. Duka kuma. Mana. Me tsakaninsu da ita? Cewa yana son ta. To ita tana son shi? Tana son shi mana munafuka tun da yana zuwa kofar gidanmu. A to tsaya. To in haka ne ba haka za a yi ba. Ai duk maganar duka ba ta taso ba. Yanzu misali ka je garin dukansa ka illata shi. Ni da illata mun kanwa fa. Ai tunda ka da kashan kanwa fa. Ka san dole sai na gaya ma gaskiya. Yanzu abin da ya kamata shine
tunda abin da babba ya hango yaro ba zai taba iya hangowa ba. Saboda haka ka ji shikenan ma ka je ka samu malam liman na layinku malam Mustapha kai mai bayanin dukkan abin da yake faruwa. Na tabbatar ba zai baka shawarar da za a zo ana da na sani ba, amma ba magana wani duka. Shi kenan ba matsala, amma na je in shawara ta kama da dukan fa dukan zamu je ai. To koma dai menene, amma ka fara zuwa ka nemi shawarar sa tukun kai mai bayani. Shi kenan man sani ha gani amma ka kusa a bincike malamai dai a harkar shine. To dan kawai ba na kin magana ku ne, shi fa yasa zan dau wannan magana, amma da so ne mu je mu mai dukan karan mahaukaciya gurguje mara baki. Kar dai ai wannan za ka yi ganganci. To kaji abin da ke tafi da ni malam. Okay, amma wannan aure bai haramta ba kuma ba zai zama haram ba in dai an bi wasu ka'idoji guda 4. Na ɗaya ya kasance shi musulmi ne. Na biyu a tuntuɓi hukumar jakadanci ta can ƙasar tasu cewa ba ta haramtaccen hanya ya shigo ƙasar nan ba. Na uku sannan a tuntuɓa menene sana'ar shi, wace irin sana'a yake yi daga can. Na hudu sannan a tuntuɓi iyayensa da 'yan uwansa na can sun san da wannan aure kuma sun amince da shi. In dai aka bi wannan to aure ya yi. Shikenan na gode malam. Yawwa na gode sosai. Insha Allah abin da ka faɗa zan je bincika akan su. Aje a bincika ji. Na gode sosai, Allah saka alheri. Yawwa. An jima malam. Na gode. Yawwa. Kamalu. Na'am. Kamalu. Dama yana so ya ganki. To shikenan. Me faru? Kamalu. Kin kasa shi? Wa. Dan sai na mana. Au. Ina manta. Okay, dan can da ke zuwa gurin anwata? Mana. Na ban kashe shi ba. Ba ki kasa shi ba? Ban kashe shi ba. Me faru? Kamalu. Kin ga in baki da kayan kase mutum ne. Akwai asana, akwai fetur, akwai taya. A rata ya siya mutu gaba daya. Da zuwa kase fulani muna kullu. Me yasa kai dai abin bala'i ka sani? Duk abin da ya danganci bala'i ka sani. Da mun faɗan wannan matsala aka samu tsakanin ni da shi, ban san asalinsa ba, ban san waye shi ba. Na je na tambayi malami ya ce min auren dan cana ba wani laifi bane ba, kuma na je na tambayi yan uwansa danginsa, kai in kayyade ma yanzu na san waye shi, amma ba shi fulani. An ba ta fulani? An ba shi fulani, zan kama aibi. Me? Kase zifa. Kamar ya zai kashe ta, ta zai kashe ta. An kase na sai karan jiya shine za ka ki ba. Shekaran jiya daban an samu misunderstanding ne, wannan kuma daban. Saboda haka wannan mun samu zama da iyayenta da yan uwansa gaba daya. Na san waye shi, dan ba za mu dauki wanda ba mu sani ba mun ba sa. Saboda haka na ba shi fulani ma. Sai dai ka zan kama aibi. Kin ba shi fulani? An ba shi fulani, aure kawai ya rage. Na ba shi fulani, aure da ya rage, zan kama aibi inda ya ce ka mu je mu sha biki. Ba za ki kase shi ba. Bibi ma ba a Najeriya za a ba, a China za a yi. Bari in karasa gida. Kamalu. Na'am. Kokolwanki ya shiga nan ne. Me ya faru? Shikenan Allah ba da sa. Amin ya Allah, barin je gida. Akwai magana ne? Rayuwa kenan. Saboda ba mu da kudi shi yasa aka ki karban shawara namu. Kamalu baka kisin fulani. Mu da mu ne an taba namu. Za ki ga yadda ana gas meat. Gas meat za mu da sansai nan Allah. Ko onga ba zai saba tun da jani ba za a sa onga ba zai murmushi. Amma na baki shawara kina yayi. An sai fadan malam ya fi fadan dan iska. Ba matsala, Allah ya kiyaye hanya.